na rantsi da Allah abin da nake ta jira Iran ta aikata ne ta aikata shi alhamdulillah. Jama'a shugaban kasar America ya kaddamar da yakin tattalin arziki akan kasar Iran, wato a karya tattalin arzikin kasa ai rugurugu ita amma ta fannin tattalin arziki. Yanzu Iran ta ce duk kasan da ta kuskura ta mara ma shugaban kasar America baya aka kaddamar da yakin tattalin arziki akan ta to ta zama kiyanta, kuma a kowane lokaci a kowane irin lokaci wannan kasan za ta iya jin farmaki na drone ko makami mai linzami. Wani fata za ku yi kasar Iran? Tsakanin da Allah kasar Iran na biyan mu, sai dai mu ce Allah ya samu dace, Allah ya ci gaba da ɗaukaka musulunci ya kuma ci gaba da kaskantar da kafirci. A sharing din bidiyon a danna mana follow domin samun sababbin update. Canada ta kakaba mu kasar America haraji karshen aliyo kasa. Duk kaskanci da ake neman a guje ma kasar America gashi nan tana ta haduwa da shi tuli bayan tuli. Wani jawabi da Prime Minister kasar Canada McCarthy yayi yace su ma sun bi kura da aniyarta, wato duk yanda America ta siya sun sayan mata, su ba sun mai da ta yi. Ƙasar Amurka ta zo na fisgen cewa wai za ta kagaba ma Canada harajin kaso 50 wanda ake kira wani daftari na haraji 133 tariff. To shine shi kuma Prime Minister Canada ya fito da sanyin safe ya ce duk abin da America take bukata a shirye suke, idan tsiya idan arziki. Saboda haka ya ce sun maye gurbin harajin da ƙasar Amurka ta kakaba masu su ma da haraji irin shi. Wato ya rage wurin America idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 80 to su ma sun kakaba mata kaso 80. Idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 50 to su ma sun kakaba mata kaso 50. Idan za ta kakaba musu harajin kaso 20 su ma sun kakaba musu harajin kaso 20. Duk abinda America ta yi su za su mata, wato za su bi kura da aniyarta. Babban wulakancin da ake nema a guje ma kasar Amurka yana ta cin mata. Da idan kasar Amurka ta ce kaza ba wanda ya sai tsallaka. Kar ku manta Canada dai daga Canada sai America ne a yankin North America waɗanda suke cikin kungiyar NATO. Yanzu wato America tana so sai ta daidaita kungiyar NATO kamin ta fice da kungiyar NATO. Dalili shine NATO ta ki ba ma kasar America cikakken dama a haɗa kai domin a je a yaki kasar Iran. To duk wannan kicihin da iskancin da kuka ga America tana yi ba, tana so ta wargaza kungiyar NATO ce saboda tana ganin cewa kungiyar NATO yanzu ta fi kasar America karfi ne. Ko kuma kasashen duniya yanzu na jin magana kungiyar NATO ne ba magana kasar America ba. Duka hujjoji ko suna cikin wato dalilan da zan kawo muku a bidiyo na gaba. Tun daga batun wato zaman lafiya na Gaza wanda shugaban Amurka ya kawo, wanda kasashen duniya suka ce ba za su shiga ba, irin su Faransa, irin su Spain da sauran manyan kasashen da suke cikin NATO din. To wannan dalili shi yasa yake son ya watse NATO kamin ya fice daga cikin ta. Ga nan yanzu yana kallo Isra'ila tana so ta ja Turkiya fada, kuma bayan Turkiya tana cikin kungiyar NATO. Yanzu ga yana yakin kasuwanci da shi da ƙasar Canada wanda suke makota. A halin yanzu wa'innan su ne dalilan da na tabbatar muku da cewa duka wani kaskanci da wulakanci da ake guje ma ƙasar Amurka ga tana cin mashi, kuma ƙasashen duniya sun daina tsoron ƙasar Amurka a halin yanzu. To kamar haka ne ya kamata a ce 'yan Najeriya sun daina tsoron azzaluman shugabanninsu, su fito domin su jefa ƙuri'a su tabbatar da mandate ɗinsu da suke ganin zai taimake su. Mu ba za mu iya canza muku komai a ƙasar ku ba. Ku za ku zo ku yi zaɓe, ku zaɓi shugaban da kuke ganin za su muku adalci, sa'annan kuma ku tabbatar da cewa an ba ku su. Kar ku bari wani ya sace muku ƙuri'a, kar ku bari ku sai da ƙuri'ar, sannan kar ku bari wani ya muku wasa da akwati. Ku sani cewa shi ita ce damar ku ta ƙarshe da Allah ya baku a 2027 domin ku yi zaben da ya kamata a ce ƙasar ku ta gyaru. Idan ƙasar ku bata gyaru ba yana nufin cewa za ku ci gaba da zama cikin bala'i da kuba da kuke ciki, ana kashe ku, ana sace ku, ana muku fyaɗe har zuwa 2031. Allah ya samu dace. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki daya. Allah ya samu dace na gudu. Yaƙi ya ƙara ɗaukar sabon salo. Dan abin da ya rage ma ƙasar Amurka ma a gabas ta tsakiya za ta rasa shi. Babban abin da ya rage ma ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya ita ce Turkiya. Kuma duk wani abin da zaka je kai kalace ne. Gudunmuwar da Turkiya kadai za ta iya ba Amurka, duka ƙasashen Gulf din nan babu wanda zai iya ba ta shi. Abin da zai baka wannan cikakken abin nan shine wace menene ake takama da shi a duniya gabaki daya. Su Donald Trump ba su da wani abun alfahari da suke takama da shi sama da NATO. To ita kanta NATO din idan ka cire ƙasar Amurka babu wani wanda ya karfin Turkiya wurin karfin soji. Ita ce da second largest army a NATO gabaki daya, wato Turkiya. To dama yanzu ita ƙasar Yahuda ta Isra'ila tana son abin da zai kawo cikas tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Amurka. Tun wata biyu da suka wuce kuka ji ita ƙasar Yahuda tana ta shige da fice akan kar a sayan mada Turkiya F-35
wato jirgin yaƙi F-35 din da ita kasar ta America ta yi alƙawalin cewa za ta sayar da Turkiya, kuma Turkiya ta cire makudan kuɗaɗe domin mallakar waɗannan jiragen. Isra'ila yanzu ta hana. Yana ɗaya daga cikin wannan tsokarar da Isra'ila take yi ma ita wato kasar ta Turkiya, saboda su ci gaba da sabani, sai ita America ta ga cewa idan ta sayar da Turkiya F-35 ta ƙara mata ƙarfin sojin da za ta iya yakar wato kasar Isra'ila. To ita kuma Turkiya yanzu bata tsaya wata ba, sai ta koma kasar China. Saboda ita Turkiya ita ma ta da strategy na kasar Iran na cewa idan har kana so mutum ya ce yana son ranka, to kai ma ka ce kana son ran shi. Idan yana son ransa to sai ya baka da naka. Dole ne Turkiya sai ta ci gaba da neman makamai, duk tana da local weapons na cikin gida, dole sai ta fita waje domin ƙara dankon ba karfin tsaronta. Turkiya ta sauka China, za ta ɗauko FD-2000, wannan missile ɗin mai matuƙar hatsari, wato FD-2000 na ƙasar China, sannan kuma da HQ-9 air defense system. Wa'innan su ne kaɗai abubuwan take tsammanin cewa za ta iya amfani da su domin ta ƙarfafa tsaronta, saboda ita ƙasar Yahudawa ta Isra'ila tana da Iron Dome, to kenan Turkiya tana buƙatar HQ-9, sannan kuma FD-2000 yana nan dole za ta saye shi. Kuma yanzu Turkiya ta cire sama da dala biliyan 4 a karon farko kenan, sama da dala biliyan 4 domin mallakar wa'annan makamai na ujula. Wannan emergency makamai ne za a saya domin a san menene. To irin wannan yanda kowace ƙasa take yaƙi domin tabbatar da cewa ta kare alkadari na ƙasarta, irin haka ya kamata a ce al'ummar Najeriya da suke ciki su ɗauki katin zaben su a matsayin abin da za su yi yaƙi da shi domin tabbatar da goben ƴaƴansu ɗiyansu da su kansu. Mu sani cewa babu wani ɗan gwagwarmaya da zai iya mana abin da ba mu yi kanmu ba a rumfar zaɓe, a gaban akwatin zaɓe. Dukan mu da kuke gani mafi yawancin mu muna da sana'a, muna da aikin da muke yi, abubuwan da suke ishe mu sun ishe mu, muna wannan abun ne saboda lalura. To amma idan aka gama zaɓe ba ku yi amfani da dama ba, bai zama dole daga cikin mu za mu ƙara ci gaba da dagewa mu ci gaba da irin wannan abin da kuke tsammani ba, saboda Allah ya ba kowa dama a hannun shi yayi wasa da ita. Ku tabbatar da cewa katin zaɓen ku yana hannu, ku tabbatar da cewa kuna jiran ranar ƙuri'a, ku tabbatar da cewa duk inda kuke a duniya kun dawo akwatin zaben ku kun je ku ƙuri'a, sannan ku tabbatar da cewa lokacin da ake kirga akwatin zaben ku kuna yin video kuma kuna ɗaukar record domin kar a canza muku sakamakon zaɓe. Ku yi video sanda ake kirgawa, sannan ku tsare akwatin ku tabbatar da an je an kirga, sannan ku tabbatar da an tabbatar muku da abin da kuka zaba. Ba abin da ya dame mu da abin da kuka zaba, amma ya kasance abin da za a baku shine abin da kuka zaba, saboda shi zai sa ku huta, mu ma mu huta, kasan mu ta huta. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da gabas ta ikiya sassan duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Shugabannin kasashen Larabawa na yankin Gulf na matukar kokawa da nuna damuwa kan yadda rashin fahimtar juna ke ci gaba da gudana. Amurka na ci gaba da matsawa da matsin lamba, Iran kuma ta kafe kan ra'ayinta duk akan batun wannan muhimmin hanyar ruwa wato mashigin Hormuz. A cewar ma'aikatun harkokin wajen wasu daga cikin kasashen, san bai kamata a ce Iran ta tsaurara ra'ayi da takunkumi ba kan irin wannan hanyar da ya kasance mai matukar muhimmanci ga kasashen wannan yanki. Kafin ku san me ya jawo wannan surutun nasu, bari ku ji wannan batu. A zahirin gaskiya yadda Iran ta damke makogoron mashigin Hormuz, abin ya matukar shafi tattalin arzikin kasashen Larabawa na yankin Gulf. Sanin kanku ne, babban arziki a kasashen Larabawa na yankin Gulf shine man fetur. So maganar da ake yanzu, kafin a soma wannan rikicin, kasashen yankin Gulf na fitar da man fetur ganga sama da miliyon 20 a kowace